bismillah. Masoya alheri sai mu juya sai mu girgiza mu doro sai mu sai san Kano Sunusi Allah ya saka masoya alheri sai mu juya sai mu girgiza mu doro sai mu sai san Kano Sunusi Allah ya saka mu ce san Kano Sunusi shine ya fada sannan kan silidin Kano ta ce ba matsala Naziru sarkin waka sarkin Kano an kafaɗa kai tun da Allah ya ba mu domin dauko ta mu daura alwalajin mu da mu gaida rabbana sai mu ce hamdallahi sai mu kulle da salati fada mun je kasa kai tun da Allah ya ba mu domin dauko ta mu daura alwalajin mu da mu gaida rabbana sai mu ce hamdallahi sai mu kulle da salati fada mun je kasa rabbana ƙara salati kuma aikin nan na ka alihi da sahabbai sa tabi aika hada jimlau ne na dina sarauta da Allah ya yi Naziru ya da tsara zare shi sai ina mutum da aljani sarki domin isar banza ya larsa dukkan tsara a yanzu fadar sarkin Kano shine sarkin Waka fada yau ta yi fada na masoyin sarki Naziru sun cika fada tunda sarkin Wakar ake nadi san barka to ina al'umma mutan Kano ku yi barka ga Nazir M Ahmad ya zama sarkin Waka tunda Allah ya yarda dole ne mu yi barka san Kano dan lami rabbana shi biya ka abin da kai mana sarki idan godiya mai kiwa to masoya mu sharawa mu juya sai mu girgiza mu dora sai mu ce san Kano Sunusi Allah ya saka to ina yan fadar saraki sarkin Waka girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka girgiza kai sabuwar rawa sai an daure girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka yarewa Musa na sarkin Waka dan karka da kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka a wutar sarkin Waka galadi muka kada kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka tallafin sarkin Waka tafi da karka da kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka yawan sarkin Waka da fa'idan kada kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka majidanin sarkin Waka zarar din kada kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka hafizin sarkin Waka sardauna dan kada kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka ina na jibo dan kan jibin sarkin Waka girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka magayakin sarkin Wakar Kano Allabiya girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka Isma'ila ciro ma'awun sarkin Waka girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka Yusuf dan majin sarkin Waka kada kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka Sadiq kuwa sarkin Waka kadan karkada kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka Yusuf ce da sarki sadaukin Waka girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka Musbahu na dangalin sarkin Waka girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka Halifa tirakin sarkin Waka na gaishe girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka Prince bashi sarkin dawaki wun sarkin Waka girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka Ose kurda shamaki gurin sarkin Waka girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka maga takanda abba maye maye kada kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka yau rawar girma sai mu tashi ma girgiza kai girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka fada tai fada saraki ce sarkin Waka girgiza kai yau ake nadin sarkin Waka kun ga nadin ka anye kun ga nadin ka anye abinda suka yi wani mummi mun gode mun ce yayi Allah ta yi maka sarki Kano sarki Allah ta yi maka sarki wasu dan lami kira wadajen fama sarki ina san Kano Allah ya ga sarkin Waka fada yau ta yi fada na sarkin fada kam ta yi fada ga sarkin Waka
take naziru Allah da maka kwana take naziru yanzu ka zama kainuwa sabbi ya hange inda ne suna cewa daga nan baka mu je sarki naziru da sarkin Kano Sunusi dan Lamido sarkin wakar ba da sarkin Kano na gode na martaba Sunusi Allah da maka kwana naziru sarkin boko da san Kano dan Lamido ba da koda da sarkin boko har da wazirin boko Sarkin waka na sarkin Kano Naziru da mai martaba na san Kano Sunusin Kano. Wannan kiɗin gwani gaida sarkin waka mai karfi da arziki Naziru da malo a tashi lau sarkin waka. Ku gafara zakin nan ya kwanto Yare yare ku koma akwai kwana manya-manya ku zo bayan kyaure ku sa ido kai kallon ikon Allah. Ku hattara fadan nan ta kosa Yare yare ku koma akwai kwana manya-manya ku zo bayan kyaure ku sa ido kai kallon ikon Allah. mai ruwa na kaure kishi mun zo gaishe ka na san Kano Sunusi dan Lamido Mai takalmin karfe a gaida dan malam sarki Nazbi mun zo gaishe ka. Naziru sarkin waka mun murna na san Kano Sunusi dan Lamido Mai takalmin karfe a gaida dan malam sarki Nazbi mun zo gaishe ka. kai mu kai da kangarau ku ce mun danyo sardaunan dutse maza je kun aiki hajiju da dawa kuwa da shayinka akan ka sardauna ba ma shakka sardaunan dutse bella a gaishe ka sannu danyo su ba mu da tamkarka guda gidan malam shi ma ya zo murna To a kan su ko a tsaya wannan sai malam asarare na nan a gidan malam ga hatimai da yawa ta wurin dan Yusuf idan ya so ma zance ya kare wahala ta kare Allah ya amsa. wani aikin gaske sai bujumin malam gagaro namijin gaske dan malam ha aljanu na shayin sardaunan dutse Su san halin malam bai daukar rai ba mai wargi ko kukurin malam. ga bujumin malam Dan malam ga mai halin malam baba gun Nazbi idan ya ce ma wannan ta zauna. to mu je da Musa je da ubanmu wannan ma malam ne dai kun san shi jikan malam kuma dan malam mai sarauta ne ce kuma basarake ga sarauta ga mulki ga kudi malam ga asararu fadar Musa Jidda ga dan Naziru amma sarkin waka ta san Kano Sunusi Lamido Idan ya so ma zance ya kare wahala ta kare Allah ya amsa. ga guda gidan malam tamkar malam Musa Jidda Idan ya so ma zance ya kare wahala ta kare Allah ya amsa. Musan waka kai ma zo ka kama Malam dan malam zannu wani Yusuf. Jiwa matsa, damisa matsa, zakin mu kai ne akan gaba. Wai ina ubanmu ne mun zo gaishe ka. Wani dani kake batu musan waka. Kankala Sunusi ne dan Lamido. Na ce uban taro zance ya kare fagen ado sarakiwa ne dawai su. Mai sirken yaƙi mai kwana sallah. Sunusi dan Lamido Allah biya ka abun da kai mana lallai mun gaishe ka. Domin sarautar waƙar ka baba gwaninmu. Ga al'umma tari sun zo domin mu. Allah biya sarki mai babbar fada. Sunusi Lamido bangon al'umma bai ya daɗe da lafiya mai babbar fada. Taro yayi taro ga al'umma batu ake na sarautar sarki mai waka. Nadiru ku ce mun abban ya salama baban Fati Iman har Ihsanu. Musan waka na zo dan taya murna ga su sarakan ga masu siyasa. Sarautar waka ba wanda ya kai ka Allah ya baka mu ma mun shaida dan Lamido shine ya kira ka yace Naziru ka ba da na ganka amana da kana da sarkin waka rayya da lafiya Sarki Nazmi baban Islama mai silken karfe mai kwana sallah dan Lamido dan Musa Jidda sadaunan dutse yari mai gama hauta na Naziru ba mu batun nasa kidan giwa yari mai gama sarki waka ka ji kidan babba yari mai gama na dan Lamido inda Allah ya shi ya nuna Naziru sarkin waka ya haura sarkin waka sarkin Kano mu dai mun gode tunda ka ce gwanin mu shi zai kaga Allah shi ya zabo shi muka mun gode dan Lamido yayi ma inga maso
masoyin sarki nazirin sarkin waka. Kaga girma ne rafi ya bashi, yarramin sai zamto babban su. Nazirin sarkin waka, sarki Kano, Sunusi ɗan Lamido gatan mu. Baban kana wanda ban mai daraja, ilahu mu dai kullum gode. Kai ka ba wa nazbi sarki kun waka, ku gafara a zaki ya bullo. Ya shigo gari duka kowa ya aniya, mai kasuwanci ya daɗe ne ya. Ku ce mata su shigo su azama, tun da sarkin waka ya zarce. Ilahu shi ne shi ya bashi, bari mutum balle kwace. Inda girma ne ya haushi kai gaba kan zaki kaga sun aiki. Yare ba in ga muna gaishe ka, amini gun sarki Lamido, Sunusin Kano amini naka. Shi ya ba sarkin waka sarkin Kano sarkin wagogi. To a cewa baban mu fa mun gode, mun san idan ka faɗa ai ta zauna. Kamar gaban shi muka furta kalamu, zancen mu mun san ai har ya mika. Tunda da kai da shi fa ba bambanci, mun gaishe ka baba kun sani. Baban yari muku baban Maryam, baban Naziru sarkin waka. Ga gaisuwa autan sarkin waka. Allah ya tsaya karko, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga sharrin makiya alismani. Sarki gaida sarkin waka na sarkin Kano Naziru.